Ni a matsayina na shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center nakan bayyana domin yin bayani akan nau'i na abinci da ganyaye da ke kewaye da mu, bayyana mana irin fa'idar da ke cikinsu da amfanin da ke cikinsu. A wannan karan zan yi mana bayani akan wani nau'i na abincin da muke ci yau da kullum, muke yin miya da shi, wannan kuwa shi ne kabewa. Abin da Bahaushe ya fi sani da kabewa, a larabci ana ce mata al-yaqatin. Hatta Allah subhanahu wata'ala ya ambace ta a cikin alkur'ani mai girma a cikin surata Yunus, inda Allah ke cewa wa anbatna alaihi shajaratun min yaqatin. Mun fito masa da itaciya ta yaqatin, shine kabewa. Annabi Yunus kenan dan Maratta, lokacin da kifi ya furzo shi akan tudu, shi kenan sai zuma rana ta dame shi, sai Allah ta'ala ya fito da wannan bishiya na kabewa. Kun san ganyenta haka yake fatawa ganyen kabewa, wannan ganyen sai ya lullube shi ya masa inuwa, shi Annabi Yunus kenan alayhi salatu wassalam. Wannan itaciya ta kabewa ko ganye na kabewa da muke yin miya da shi, muke cin sa, da ganyen da ita kanta gudan kabewa din da muke sarrafawa muke yin miya, dukkanin su magani ne. Bayan Allah, kaga ita kanta gudan kabewa nan da ake daddatsawa ake yin miya da ita, to Allah subhanahu wataala ya ajiye mana magani a cikin ta. Akwai wani sirri da na karanta a cikin littattafai na Ibn Sha'abi, na kuma jarraba a aikace, na gani cewa idan mutum yana fama wato ainihin da ciwon baya matsanancin ciwon baya ya dame ka, da matsanancin ciwon kafafuwa ya dame ka, wataƙila kai da cije ne, wataƙila kuma kai mai aikin ƙarfi ne, mai yawan sunkuyo ne, mai yin noma ne kai, ko mai yin faskare ne kai, ko kuma kai mai aikin ruwa ne, yawan ciwon kafafuwa ko ciwon baya dame ka, to na karanta wani sirri kuma na jarraba kuma na gaci aikace. Idan ka sami kabewa, aka markaɗa maka ita aka da ruwan cikinta, to wannan ruwan nata ita kabewa, sai kuma ka sami ruwan albasa ita ma, kamar fara albasa ba ja ba, ka sami fara albasa ita ma a matse ruwan jikinta, sai ka hada da ruwan kabewa, sannan ka sami garin citta ko kuma ruwan cittar idan ɗanya ce kenan, sai ita ma a matse ruwanta, sai a zuba a cikin wannan wato ainihin ruwa guda biyu na albasa da kuma na kabewa, sannan ka samu ɗan kanumfari sai ka farfada a ciki don ya kawar da karnin wannan albasa da za iya shiga cikin wannan ruwan kabewa. Bawan Allah, idan kana shan wannan haɗin na faɗa a halin yanzu, duk abin da ke da alaƙa da ciwon baya, wannan na gan shi a karance, sannan kuma na aiwatar da shi a aikace. Na gan shi wato aiki ne da gamawa, ko kuma ce aiki ne da cikawa. Nan take zai ɗauke maka ciwon baya, ya ɗauke maka ciwon kafafuwa, in dai kana shan wannan ruwa. Kazalika, ina ƴan uwana ɗalibai masu neman ilimi a jami'o'i ko a sakandarori ko a firamare ko ma a zaure ne, akwai wato harzat a cikin tsakiyar kabewa, wani harza wannan harza-harzan da ake ɗayewa innan a zubar. To duk mutumin da ke son ya sami kaifin kwakwalwa a matsayinka ne mai neman ilimi, idan ka sami wannan harza-harzan kabewa, idan kana cin sa ɗanyensa a yadda yake ɗin nan, ko kuma ka busar da shi ya bushe, a nike shi ya zama gari, ka dinga shan sa a cikin ruwan zuma ko ruwan madara, to kwakwalwarka za ta buɗe, za ka zama mai kaifin fahimta, za ka zama mai saurin hadda akan dukkanin abin da za ka karance shi, ko kai yaro ne dan firamare, ko kai dan sakandare ne, ko kai dan jami'a ne, ko kuma kai malami ne irin na gida na zaure haka, mai bada ilimin zaure, shi ma wannan sirri ne. Kazalika bayan Allah, akwai kwallaye wato buzur, kwallaye a cikin tsakiyar kabewa, su kuma wannan kwallayen su ma akwai fa'idansu, amma mai yiwa a shiri na gaba za ku ji mai fa'idan kwallaye na kabe da ke tsakiyar kabewa. Bayan Allah, zan dakata ana sai wani lokaci idan Allah ta'ala ya hada. Sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke unguwar Ɗorayi ƙarshen waya a cikin birnin Kano a Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.